tafi wajen uwarka bari in gwada muku jahili ne talab ya bi hankali ba ba hankali ba Badamasi ji ne, kun san yadda nake son shi. Ku riƙe mun shi amana ne gare ku. a magana gado da ni da kai da jiniyo dan jemagen to duka kuɗin mu ɗaya in za a raba a nan gidan. Dan Allah in tambaye ka ina ka ji wannan magana. Gado Alhaji ba, ni yayansa da matansa ne ba. Gaba daya. Ban fahimta ba. Maganan gado a addinin musulunci, di wanda an haifa jariri karami, di wanda ya shekara dare, in dai uban su daya, kudin da yana ba su iri daya ne. Wallahi ƙarya kuke. Ayuba, maganar gado Allah ya riga ya raba ta Alkur'ani. Zuli. Ni ce Zuli? Hajiya ce fa? Hajja. Wallahi ka dena gadon ɗan iska a gidan nan. Duk wannan iska ka dena gadon ta wallahi. Mutum ciki. A ce wai haka za a raba gadon ni da shi daidai? Shi rabon gado haka yake. Idan Allah ya raba shi cikin Alkur'ani mai tsarki. Ba wani guri da za ka ɗan rufe wannan ka ɗan buɗe wani gurin dan in aka tashi a ƙara nawa ya fi nashi yawa. In ka je gida kai nafila raka'a 2. Nafila? Ni ban maka alƙawarin zan je in yi sallah in ɗore goshe na a ƙasa da daddaren nan ki bacci ba. Shin a wannan wasiyar da Alhaji ya faɗa dawa ka ji ya ambata? Matansa ne da 'ya'yansa. Ba ka cikin matansa. Duk wannan karan ɗin da ake da yakin da ake a nan gida wallahi duk akan jiniyo muke. Me yake ni? Ku bani dama. In watsa 200 ko 8,000 da abin da yake na dukiyar gidan nan sai na saba wuta. Kai mahaukaci to dukiyar ta ta kone kenan a wuta ko? Duk wani haukan da muke mun yi na banza?